Haba malam, ba ka gani ne? Ban ganki ba. To da farko dai suna na Mr. Kyara Size Dahir Mangal. Haba. Gaske. Cici. Me gardi me zaki cici me Alhaji a kawo ne? Ya baka so? Da cincin. Alhaji zo. Cincin. Ka rufe cincin din man. Cincin din nan ga gardi man to zaki Alhaji sai ka ture Hajiya ta baki ji. Ka juyo mana ka juyo mana. No, a haka nake sai da shi. Me cincin? No, ba shi bane. Me cincin magana nake maka? Ce miki ba na siyarwa bane.